Ja da baya ba tsoro bane, hankali mafarin girma ne, babba asali na sai yaro ne, ku gane farcin shoran waƙe. Ja da baya ba tsoro bane, dabo ake kiran shi da tatata, babba asali na sai yaro ne, mai nazari kaɗai ka fahimta ta. Mabarnaci a kullum burin shi da ya ga abu shi fa ya lalata. Assalata an yi kira yanzu da hanzari ku tashi masallata, fage na bauta kar da kusa wasa, don lahira akwai ta daban tsoro. Budurwar wawa ɗan adam ya zama yanzu abin tsoro, zaki uban dawa in ya zo gari ba a tararsa ko a cikin taro, ragon maza ne ko a cikin mata ba na kiransa ko ƙaramin ƙwaro. Raƙumi idan da akala zan sarrafa shi son ba na tsoro, bana gudun masoyi iya wuya a ko ina gare na abin so ne. Idan har ya jure a rayuwarsa za ya ga ribarsa, kaga sai mutum in ya kai ne da yayi batu ake ce maryarsa. Ni ko da gaskiya ta bana faɗa, in na yi to menene ribarsa? Rayuwa ka zamto mai haƙuri, sharri da amma kar da karama sa, cuta mai yinta ne ke taɓewa, Allah ka shirye dukkan mai yinta. Gidan ka sha'aba har ma da abulan baki kyale ba, gidan wuya gidan daɗi kike, kowa ya zo ba zai ki ya zauna ba. Rayuwa cikin ki da daɗi sannan akwai wuya ban mance ba, cikin kiwa ya zo bai samu ba, yaro yakan azurta gaban babba. Samu rashi na ce daga Allah ne, shi za ya baka ba wani bawa ba. Zamani abokin tafiya, laifin daɗi akan ce karewa, lokaci kamar sa'i yake, mai rai da ya mace za shi kushewa. Zahiri a ce mata fili, ita baɗini akan ce ɓoyewa, sannu ba ta hana zuwa, sai dai akan daɗe kafin jewa. Halin mutum na ce muku jarinsa, na waje bai kama da na ƙurya ba. Zamani kamar riga yake, yau ga tagunka gobe jikin wada, malami idan ya kai shehi ake kiransa fasto ko fada. Aku ta zamo sarkin magana, kan ba mata aiko sai suda, ɗan fulani shi ka rike sanda, mawaƙi ko bayan rike adda. Waka tana da sauƙin kai sako, cikinta aka sanni da muryata. Faruk Su on the mix.